Ko kin san cewa da kuɗi kaɗan za ki iya fara sana'ar yogurt da abubuwan da kike da su a gida? Idan kuka biyo ni za ku ga yadda za ku haɗa yogurt ɗinku a gida wanda in kuna son ku riƙe shi a matsayin sana'a, haƙiƙa za ku samu riba ba kaɗan ba a ciki. So abu na farko dai da kuke buƙata idan za ku haɗa wannan yogurt za ku fara da starter ne. To idan kuka tashi kuna neman za ku nemi lemon tsami, za ku nemi madara ta gari sai ruwa. Shi ma kamar daidai kofi ɗaya kamar yadda kuke gani. To in kuka samu da shi za ku haɗa starter ɗinku. Bayan kun juya madarar ku ta gari sai ku haɗa ruwan nan kofi ɗaya da kuka zuba, ku juya shi, ku tabbatar kun juya shi sosai sannan sai ku ɗora shi a kan wuta ku yi ta juyawa. Kada ku bar wurin domin in kun bar shi zai iya ƙonewa. Ku yi ta juya shi sannan sai ku sauke. So bayan kun sauke shi, kun ajiye shi zuwa wani lokuta haka ya ɗan sha iska kaɗan, sai ku yi testing ɗin shi a bayan hannunku ku gani idan kuka ji babu zafi kun iya riƙewa, to shi kenan ya kai ga daidan shi kenan. Sai ku samu wani mazubi ku juye shi a ciki, sannan sai ku zo ku yanka lemon tsaminku. Idan kun yanka lemon tsaminku ku tabbatar kun wanke shi kafin ku yanka, sannan sai ku zo ku sassaka a cikin wannan ruwan dafaffen madaran da kuka sa. Sai ku samu cling film sai ku rufe shi, sai ku saka shi a wuri mai ɗumi kenan inda za ku bar shi zuwa safiya kenan. At least in kun yi shi ku bar shi zuwa safiya. Bayan kun ɗauko shi da safe za ku ga shi yanda zai yi kenan zuwa 16 hours to 24 hours. In kuka ga dama za ku iya barin shi zuwa safiya zai fi. Sai ku zo ku cire. Shi ne kun haɗa farkon starter ɗinku kenan. So bayan kun bar shi zuwa safiya idan kuka ɗauko shi sai ku ciccire gashi ku cire lemon tsamin daga ciki, daga cikin starter ɗin da kuka yi kenan. Sai ku ajiye shi. So sannan wannan shi ne starter na biyu kenan. Wancan kun yi hawan farko, so wannan na biyu. Komai ingredients ɗin da kuka zuba a cikin wancan da measurement ɗin shi gabaki ɗaya za ku sa banda lemon tsami kenan. Za ku ɗebi spoon ɗaya daga cikin wanda kuka yi na jiya kenan gashi nan. Wannan ma bayan kun dafa madarar sai ku zo ku juye ta a wani mazubi daidai quantity ɗin da kuka sa a wancan abin da za ku sa a nan kenan. Sai ku ɗebi just spoon ɗaya na wancan da kuka yi jiya sannan sai ku zo ku sa ku ajiye shi. Shi ne starter na biyu da shi za ku yi amfani. So bayan safiya 24 hours kenan ga starter ɗinku kun ga yanda kuka fitar da shi, to da shi za ku yi amfani. So wannan madara ce da ita za ku yi yogurt ɗin gabaki ɗaya. Kilo ɗaya kenan. Sannan sai ruwa 4 litres sai starter ɗinku shi ma sai ku zo ku zuba. Da shi za ku yi amfani starter ɗinku hawa na biyu da kuka yi. Za ku yi amfani da yogurt. Akwai yogurt masu kyau waɗanda za ku iya amfani da su kamar su Greek yogurt suna nan dai da yawa, ko ku sa regular yogurt za ku yi amfani da shi. Sai ku zo ku zuba madarar ku zuba wannan ruwan 4 litres a ciki ku yi ta juya ku tabbatar kun juya kada ya yi ƙulali. To bayan kun gama juya shi sai ku zo ku ɗora shi a kan wuta ku yi ta juya shi kada ku bar wurin. In kuka bar wurin zai iya ƙonewa. Idan ya ƙone kuma za ku ɓata madarar ku. Kamar yadda kuke gani za ku ga ya fara tafasowa yana tafasa. So sai ku tabbatar ya tafasa sannan sai ku sauke shi ku juye shi a mazubi. In kuka juye shi a mazubi sai ku ƙara sawa a bayan hannunku ku ga cewa za ku iya riƙe zafin. In kun iya riƙe zafin so ya yi. Akwai hanya na biyu kuma za ku iya sa ɗan yatsanku bayan kun wanke a ciki ku yi counting 1 zuwa 10. In kuka yi hannunku ya tsaya a ciki to zafin shi ya yi. So za ku cire wannan yanan na sama ɗin nan da ta taso irin da ya tashi a saman madaran kenan. In kuka sa to sai ku cire shi sannan sai ku ɗiba ruwan wannan madarar dafaffe da kuka yi sai ku sa a kan starter ɗinku ku juya sosai. Ku tabbatar kun yi mixing ɗin shi sosai sai ku zo ku juye a kan wannan ruwan madara ɗin kenan dafaffe da kuka ajiye. So bayan kun juye shi sai ku zo ku jujjuya ku tabbatar kun juya ko'ina sannan sai ku ƙara saka cling film ku saka shi ku rufe. Sai ku je ku samu wuri mai ɗumi ku saka. Wannan dai kamar yadda kuke gani gashi an sa shi a cikin oven kenan, ba a kunna oven ba, just an sa shi ne saboda ɗumin shi ya rufe ya tsayar da shi. So bayan safiya kenan after in kun bar shi kenan zuwa safiya ko kuma daga kan 8 hours, 6 to 8 hours. So sai ku cire shi kamar yadda kuke gani ga yogurt ɗinku yanda zai kasance.
kun ga yanda ya kasance. Gashi yayi very thick, za a ji daɗin yogurt ɗin nan. To idan kun riƙe wannan sana'ar haƙiƙa ina mai tabbatar muku kun samu sana'a mai kyau. So ga sugan ku cup ɗaya kenan idan kuna son suga, idan kuma ba na masu suga za ku yi ba za ku iya barin shi haka sai ku yi just packaging ɗin shi. So bayan kun sa sugan ku cup ɗaya da flavor ɗinku ya kasance vanilla flavor ko banana flavor, haka zalika za ku iya sa kalo idan kuna son ku yi shi mai kalo ne. Duk kalan da kuke so a ciki za ku iya sawa, za ku same su a wurin masu sai da kayan cake, suna sai da kalon da ake amfani da su a ciki. Sannan sai ku je ku samu stickers, ku sa a yi muku stickers masu kyau wanda za ku mammanna a jikin roban ku. Wannan sana'ar idan kuka riƙe ta haƙiƙa kun samu sana'a mai kyau. Za ku iya zuwa ku haɗa yanda za ku yi da masu shago, ku riƙa kai musu suna siya. Idan ma store ne, idan kun zauna kun alƙinta kayan ku haƙiƙa za a siya. Hajiya ina mai tabbatar miki wannan ba ƙaramar sana'a ba ce ba, idan kika riƙe ta za ki samu kuɗi a kanta. In aka yi miki sticker ɗinki mai kyau kika yi packaging ɗinta, kika gyara, haƙiƙa duk wanda ya sha sai ya yaba da yogurt ɗinki. Na gode.